sallallahu alaihi wa sallam ya nuna nahi farin ciki ga wuta tana fitowa a cikin mahi ga wuta tana fitowa a cikin mahi kuma ga mahi din ba kai ba kuma ga hira kuma ga sai da ciki gaskiya ne wannan babur din ma ni ban san wannan irin mahin bane ko wani kamfani ne to da abu masa ne to da an yi gara ma wutar ma to za ka ce ba su kuɗi aikin naka da yawa kuma Allah waya da suke nan gurin su nan gaba ya gaba da Allah da Allah da annabi da Allah nan anan ba to wala abu yana da wasa kala kala wannan dai daga cikin wasan sa to amma da yake akwai abubuwa da yawa a wala abu ta kai ta wasan sunadin za ka yi mun san dai duka wannan bauda ce ta tiyayya halitta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a yanzu na ga mala hamu yana shirin da kuma kwara-kwara kun san kwara-kwara? Kwara-kwara to amma kuma mala hamu gurin namu akwai wuta ba mu san yadda zake da wannan kwara-kwara ɗin ta haka ba mala hamu wasta kenan wanda ya zo daga garin jibir yake taya mu murnar alisa da barka da zuwa alhamdulillah to wannan shi ne abu masta masoyin manzon Allah wanda yake nuna shi kaunarsa ta hanyar farantawa mutane mabiya ko kuma ce masoya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wannan ita ce ake cewa kwara-kwara kaga to kaga yanzu wanda ya maliki baka da rabo idan yan kasa su yi ba duk wanda ya maliki baka da rabo yan kasa su yi ba sai a miko kaji za su ce ma wai wannan shi ne abu masta uban gidan masta kwanto baka gaida su malam ba abu baka gaisa ba yawwa malam rabi irin yin ya ce a gaida kai yawwa za a gaya masa to insha Allah wala abu to yanzu ya zaka kenan kuma kai ka jefa da ka zama gurgu mai kafa da in ya faɗo kanka to wannan shi ne abu masta a matsayin manzan Allah daga garin Minjibir kuma shi ne uban gidan Mustagundu a da su uku suke tafiya suke wannan wasa din akwai Mustagundu Allah ya ji kansa Allah ya ji kan Mustagundu akwai kuma dan mutuwa shi kuma dan mutuwa ya gudu Kaduna to ya zama babban direba ya baka da kwara-kwara
to insha Allah da yake dare yayi kuma akwai sauran abubuwa insha Allah mana abu godiya muke Allah ya saka da alkhairi ku dan ba mu gudu sai mu koma insha Allah sai mu sallama Abu Wasta sai mu kirawo abu na gaba amma gaskiya abin da zai zo na gaba ba zai yi wa haka ba dole sai wayannan mutanen da suke cikin fili sun fita daga cikin fili din insha Allah babur din ta sama ko ta kwarkwara dauke babur din gaba ɗaya ko ta ba mu san ai ba amma dai a taimaka yawa a fita a hankali to insha Allah ta Allah da ba a taimaka ne matsalar mu nan akwai wanda ba su yi gure nan kuma za su yi gure